Salamu alaikum. Babban yaya. Waye? Salamu alaikum. Wa alaikum salam waye? Na nan ka biyo ina nan guri sirikin ka ne. Dan ciwar mutum waye ne? Ai ka sha kwaye ne ko salamu alaikum ina nan guri. Na magana kana in ta uban wa kace ne ba can guri ni ne fa ina nan guri. Ashe kai ne. Yawwa. A da guri gan wanka ta ce in ba gurin kai mai magana aure. Magana aure. Ma ba na sai da kanwa. Haka sha magani baka sha magani ba to. Ka ce da ka maka maganin mana. Gari? Wani gari? Waye mutu? Kusu zagi ne ma. Bera kenan da sakwatanci. Kana magana kana mun kallon soyayya to me amfani ka namiji ne fa kai. Kana mun kallon soyayya. Abada. Soyayya. Gada? Ko me aka soya? Kai kaɗai kake magana ka dinga ɗaga mina. Magana aure tsakanin ɗan waka da ni. An za ku turo iyayenku a baku aure na. Iyayenku? Iyayenku me ya same su? Wala ban yi wankin ba. Kayan haka yake dauɗa. Dauɗa. Wani dauda ni me haɗa da dauda fi sabilillah. Wada kuke da shi? Kace? Ita ce. Da aka je gona. To ka je gonan mu da sai ka ga mu. Ni me zan kai ni ma ga je gona. Yanzu magana ake akan aure. Matsalan ka kullum ka zo ka sauke mun caji wallahi. Ba na gane abin da kake wa. In aka yi nan sai na fara gano ka sai kai nan sai ka ƙara kaucewa sai kai nan sai a haɗe an kasa haɗewa a tsakiyar kuma. Kana ta haka kai belbela ne ta tabara ake tashi kana to haka. Bara yaushe ka fara bara. Kai kana kurma kana bara ka ji tsoron Allah wallahi tallahi in ka zo da karfin ka kana bara Allah zai kama ka wallahi gurgu ne wanda bai da karfi ne yake bara alhamdulillah abincin ya sauka fito da shi to bai da ban ka san yin wani kaje kake ta azabtar da ina ta surutu fito da abincin ai shiru tashi ka bar mu tashi ka bar mu ba kabari a gurin babu kabari tashi ka bar mu alquran babu kabari tashi ka bar mu nan ka tura ka tabbata tashi ka bar mu Allah ya isa